Bangaran kudu
debo mes bangara jam jam fat ata ko debo mes mai da baba ji yanzu dan da muku samu duk wani dan da an dakata da shi lagada makwarwa sule tani sanata tawa anke akwai wani ba ko dogon ba haɓar kuɗi an ce dan dandana ko shi na ne haɗa ku da shi pastor dogon yu an ce kasan shi kamar sai kuntun bi haji a kai pastor a cikin dandana ku dandana sarauta haka kai na arewa ka kuɗi kai aka haya da arewa kai ba ka representin arewa wuri fadin sarauta dogon mesi ba haka ni ba ta mara ko ni na san ba ka tsarin kowa ba dogon bu ba ba haka ku da na biyu samariya wallahi sai ya to ka ina wanda biyu samariya ba haka ku da dogon bu da na ba haka su biyu kai kai na ko da duk ya bugo rika saja inda ya hannu dishinari shi ko aje tare bobe nil ba haka dan sanda kina da point blank zai haɗu da haka mai bulala shi ma yana da farko idan mai bulala kai mai da kai mara da ko aljamuka ta kishbali akwai mu ba kai ma ka ta kai shiga ba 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 ibola shi ka lead dan the rest of the body aka aka ba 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 wala yaro shege ne ba jinta ba jinu ba ba jinu ko la mu dai la ba jinu ko kai mu kai cikin nan dake da kai ka goma mutu ga dogon din ga ba dogon din ina tun dan samai ba wallahi kamar a rike hannun sai ya ji jika ya rike shi kuma dogon mesi ya ce kwanta da hankali ka yaro ta tara ka nake yi bakon biyu shi ne mai jan damara dogon mesi shi ne toko to arewa da kudu zuwa ne ayya wannan a'a dogon mesi ne fara kai farmaki ya kai farmaki a wannan wasa shi kuma bagon biyu har yanzu shi kuka ke ji da alamu ko tsoro ke ji ko kuma tamin yake yi akwai banda ake cewa ya ta baya ga rago ba tsoro bane to da alamu da shi ake a wannan wasa ya muto da la ilaha illallah dogon mesi kai ne champion a bangaren yankin arewa da bambatar sa shi kuma bagon biyu da benda ne da alamu baya kai duka sai a kai masa domin ya kare kansa dai wannan dambana dogon mesi ba hagu biyu kowa ya gasa fita kowa daga layi ko da layi ne sai mutum ya baka wallahi wasu daga cikin yan kallo sun ce a yi tare amma ba hagu biyu tsoro ke ji to dogon mesi ya kai hari ya farmaki a lokaci guda la ilaha illallah an kai wani farmaki a yaji na goma sha takwas gashi ya rike masa hannu shi ma ya yi kura ba ko bi ya rike da alama wahala ce ta sa ya rike shi
I'm gonna get out of here.